Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon Africa TV. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Kamar yadda muke ci gaba da kawo muku yadda za a rabu da tumbi. Kullun shawarar da muke bayarwa a gyara abinci. A gyara abinci. Abinci yana taka rawa a rayuwar ɗan adam. Kullum mu ringa cin abin da jikinmu yake bukata, ba abin da zuciyarmu take so ba. Mafi akasara muna daka ta zuciya, shi yasa zaka ga muna ta ƙiba ta yawa. Amma in dai zaka lura da abin da jikinka yake so, ka nemi shawarar likitoci. Gwamnati ta ajiye likitoci saboda haka, masu ba da shawara akan abincin da zaka ci, abincin da ya dace da jikinka. In dai zaka bi shawarar likitoci, in Allah ya yarda zaka rabu da tumbi. In zaka bi shawarar masu horar da motsa jiki, za a rabu da tumbi. Yawanci muna cin abin da zuciyarmu take bukata, shi isa tumbi yake damunmu. To yanzu za mu yi maganin tumbin. In ka gyara abincinka, to wani training za ka yi a rabu da tumbi. In dai kuna bin wannan tasha, tana ƙoƙarin kawo muku yadda za a rabu da tumbi. To mu kwanta. Kowa ya kwanta. To hajiya, abin da nake so da ke da Alhaji da yaran gida, kowa ya ɗaga ƙafarsa haka. Sai mu sa hannunmu a wuya. Abin da nake so hajiya, hannun hagu ya taɓa ƙafar dama, hannun dama ya taɓa gwiwar hagu. Misali, za mu fara. Ɗago hajiya, kalli yadda kowa zai yi. To bismillah. Ɗaya, taɓa hagu da dama, hagu dama. Mun fara ƙirga. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Idan ba za ki iya ba, Alhaji sai ya rike mu je. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma. Hajiya huta. To hajiya, mu ƙara ɗaga ƙafar. Ɗago ƙafar. Wanda ba zai iya rike ƙafar ba sai a rike masa. Sa hannunka a wuya. To mu fara, mu je. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Sa hannunka a wuya. Tara, kakka zama hajiya kai maman. Goma. To a huta. Hajiya, Alhaji, kula da yadda zan yi. Mu ɗaga ƙafar. Kowa ya sa hannunsa a wuya. Hannun dama ya taɓa gwiwar hagu, hannun hagu ya taɓa gwiwar dama. Kula sosai yadda hajiya zan yi, ke ma haka za ka yi, masu kallon mu haka za ku yi. Bismillah. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma. A huta. Hajiya yana shiga ko? To za a rabu da tumbi. To mu ƙara. Da yanzu na san ka kunna talabijin ɗinka, yanzu za ka gan mu. To mu je, ku ɗaga. Bismillah. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Yau ɗago hajiya. Bakwai. Mu je hajiya. Mu je, an yi takwas. Ɗago. Tara, goma. To hajiya na ƙarshe, ɗaga ƙafar. In ba za ki iya ba, ɗora ta kan kujera ko kan gado, in Alhaji baya kusa. Kai kuma Alhaji, don kai yara su yi ma dariya, shiga cikin falon ka ɗora kan kujera. To sa hannunka a wuya. Kasa? To mu fara. Bismillah. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma. A huta hajiya. Na ji kina haki. Kin huta? To za mu ci gaba. Kash. Ga lokaci yana hararan mu hajiya. Amma ku biyo mu gobe. Ku ga yadda za mu ci gaba da yadda za mu narkar da kabarin kaji
ya dawo yadda ake bukata. A madadin coach Munzali Ali Sadiq nake muku sallama, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.